Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda na yi muku alƙawari cewa next video mu zai zamanto akan market structure. Market structure is very important. A wannan kasuwancin sanin market structure ba ƙaramin amfani gare shi ba, don zan iya cewa shi sanin market structure zai iya ɗaukar 70% na trading ɗinka. In dai ka san yadda market yake moving up or down, so definitely za ka iya supporting na trading opportunities, damarmaki na yin trade. Za ka gano ina ya kamata ka shiga trade, sannan kuma ina ne ya kamata ka fita daga trade. Market structure is anything in dai akan a trading ne. Sanin market structure shine komai. So ta yaya za mu san market structure? Market structure kawai abin da ya kamata mu sani shine muna buɗe chart mu gane cewa wannan market ɗin tana tafiya sama ne ko kuma tana tafiya ƙasa ne. So ta yaya market za mu gane tana tafiya sama ne ko kuma tana tafiya ƙasa ne? Tafiyan market zuwa sama na faɗa muku muna kiran shi da suna uptrend. Technical analysis part 1 na riga na yi bayanin wannan. Duk wanda ya zo ya kalli wannan bidiyon ya tabbatar bai kalli market structure part 1 ba da part 2, so definitely you have to go back and watch that videos, because in dai ka je ka kalli waɗannan videos sun shine za ka gane abin da muke magana akan wannan. In ba ka ba za ka fuskanta ba. In kuma already ka riga ka sani, so wannan ko kai profitable trader ne, so at least yana da kyau ka dinga kallon analysis na wasu kamar yadda na faɗa a baya, musamman professionals, domin zai ƙara maka ganewa da fahimta a cikin trade naka. So ta yaya muke gane market yana tafiya trend? Ta inda za mu gane market yana tafiya sama shine market zai dinga mana forming higher high da kuma higher low. Menene higher high, menene kuma lower low? To ga su nan. Wannan shine yanayin da market tana tafiya sama. To ta yi mana forming high guda ɗaya, ina fatan kun gan shi, gashi nan. So market ta yi full back. Wannan tafiyar da ta yi shine muke kira suna impulsive move. Shi kuma wannan dawo wanda ta yi haka ta dawo baya shi muke kira suna correction, ko kuma mu ce pull back. So in market sai ta ƙara tafiya sama, ta yi breaking na wannan high ɗin. Da muna da high ko sai market ta zo ta yi mana forming na low, sai ta ƙara tafiya ta yi breaking wannan high ɗin, ta yi breaking ɗinsa, tukunna market za ta ƙara dawa ta yi wani pull back ɗin. Za ta dinga impulsive move da correction move, impulsive move, correction move, impulsive move, correction move, ko kuma mu ce pull back. Market da kake gani dole duk lokacin da ta tafi sama ta breaking mana wani high, definitely muna expecting wannan market din sai ta yi abin da muke da suna pull back. Kamar karfin ta ya riga ya kare, dole sai ta yi pull back, ta dauki wasu odojin, tukunna za ta ƙara samun damar da tafi saman nan ta bamu wannan impulsive move din nan to the upside. So wannan shine muke gane market tana tafiya sama. Market za ta dinga mana breaking na high, tana forming another high, da kuma tana forming another low. Kuma abin da za ku fuskanta shine duk lokacin da market ta breaking mana high, za ta forming wani another high din wanda ya fi wannan high din tsayi, sannan za ta ƙara forming mana, za ta dawo baya ta ƙara forming mana wani low wanda ya fi wannan low din high. Ina fatan kun gane. Za ka ga wannan low din wannan na saman ya fi shi sama, shi ma wannan na saman ya fi sama, shi ma wannan na saman, shi ma haka za ta yi. So wannan shi muke kira da suna market tana tafiya sama. This is an uptrend.
muna kiran sunan wannan uptrend, market tana tafiya sama. Saboda me? Saboda tana ta breaking high, sannan tana forming another high, sannan tana forming another low. Tana ƙirƙirar sabon high da kuma sabon low, haka za ta dinga yi. So a nan ne mu kuma SMC traders muke samun dama trading opportunity, muke samun damar trade. A nan ne muke samun damar yin trade. So muna magana kan higher high da kuma higher low. Me yasa muka ce higher high da kuma higher low? Yanzu wannan ba high bane ba, wannan. So wannan muna kiran nan gurin da suna higher high. Me yasa? H na farko yana representing wannan high din, H na biyu kuma ba yana representing high din da muke tafiya. Yanzu wannan ba sama muke tafiya ba, sama ana kiran shi da suna high ko? So shi yasa muke ce higher high. Wannan ma muna kiran shi ma da suna higher high, wannan ma higher high, wannan ma higher high. Haka za mu ta kiran su, duk wannan high din da higher high ne. H na farko yana representing shi wannan high din, na biyu fa yana magana akan ai sama ake tafiya, ai high muke tafiya, don haka shi yasa muka yi naming din shi higher high. Low fa wannan muna kiran shi suna lower high, higher low, higher low. H na farko yana representing me high din da muke tafiya, high din da muke tafiya. L din kuma fa na biyu yana magana akan wannan low din, shi yasa sai zama me, shi zama higher low, higher high, higher low. High H na farko yana nufin ai sama muke tafiya high ko, shi yasa muka kira shi da suna H, higher low. Ana nufin market din tana tafiya sama, shine H na farko, amma kuma a tafiya saman da take wannan low ne, shi yasa muka kira shi da suna, ko kuma in ce muke kiran shi da suna higher low. Nan higher low ne, nan ma higher low ne, nan ma higher low ne, nan ma higher low ne. So iya wannan bayanin ina fatan kun gane me dalilin da yasa muke cewa higher high da kuma higher low. Shine H na farko higher high yana representing wannan high din, na biyu kuma yana representing tafiya saman da ake yi. Shi kuma wannan low din H na farko yana magana akan ai high din da muke tafiya, low din kuma yana nufin wannan low din a nan gurin, shi yasa muke kiran shi higher low, higher low, higher low, higher low. So wannan shine market tana tafiya uptrend. So shi kuma downtrend fa, shi ma downtrend kamar yadda kaga wannan haka yake, sai dai kawai abin ya juya, shi kuma haka yake. Kaga ya forming low ko, nan an yi forming low ko, sai market ta yi full back ko in ce ta yi correction. Wannan shine impulsive move to the downside, shine tafiyar da market ta yi da ƙarfi zuwa ƙasa, sai ta yi pull back domin ta ɗauki wasu order, domin ba ta iya ci gaba da tafiya ƙasan ba. Sai ta zo sai ta yi breaking wannan low din, ta yi ƙasa. Kun gane? Ta yi ƙasa, ta yi breaking wannan low din ko, sai ta dawo sama, sai ta ƙara ɗauko wasu odojin, sai ta ƙara tafiya, ta ƙara breaking wannan low din again. Haka za ta yi ta breaking low, kamar yadda a can market take ta mana breaking high, haka nan ma za ta yi ta yi. Gashi nan tana ta breaking low ko, tana forming. To kun gani market din tana ta, bari na yi mana mapping din market structure. Kun ga nan mun samu me, market ta mana breaking wannan high din a nan gurin. A nan ma market din nan ta mana breaking wannan high din. A nan ma market din ta ƙara mana breaking wannan high din. Gashi nan haka take ta yi, ba sai mun yi makin din su duka ba saboda kada bidiyon ya tsayi. Muka da bangaren downtrend fa, ga market nan tana ta mana breaking low,
tana ta mana breaking na low, nan ma ta ƙara mana breaking wani low, nan ma ta ƙara mana breaking wani low ɗin. Haka gashi nan take ta yi, ba sai mun yi makin duka ba domin kar bidiyon ya dau ƙasa. So shi kuma a downtrend fa muna kiran shi da suna lower low da kuma lower high, lower low lower high, lower low lower high. Ina ne lower low din mu, ina ne lower high din mu, kuma me yasa muka kira shi da lower low, me yasa kuma muka kira shi da lower high? Dalilin da yasa shine wannan lower high ne, nan gun da ka gani lower high ne, saboda me L na farko yana nufin low din da muke tafiya gaba ɗaya shine L na farko, high din kuma saboda nan high ne ai, ko high ne. So wannan muna gina da suna lower high, wannan ma lower high, wannan ma lower high, wannan ma lower high. Shi kuma low din nan fa L na farko yana nufin tafiya low din da muke ƙasa, L na biyu kuma yana nufin low din nan, shi kuma muna gina shi suna lower low, lower low, wannan ma lower low, wannan ma lower low, wannan ma lower low, haka zalika har zuwa ƙarshe. Ina fatan an gane, ina ƙoƙarin ne muku bayani yadda za a gane sosai fa, Allah ya sa ana fuskanta. So wannan shine market idan tana tafiya downtrend. Definitely kowace market da ka sani in dai financial market ce, in dai tana tafiya uptrend, wallahi kaga na rantsewa ko dole wannan abin take. In dai tana tafiya uptrend, wannan tana breaking high ne, ta ƙara dawa ta full back, ta ƙara breaking wani high din, dole haka take. Sannan haka in market tana tafiya downtrend, ita ma haka take, tana breaking na low ne, ta ƙara dawa ta yi breaking wani low din, ta full back ta dawo ta yi breaking wani low din. Na faɗa muku tafiyar da market din take yi na shi ne muke kira suna impulsive, tafiyar da take da ƙarfi zuwa sama shine impulsive move, dawon kuma da take ƙasa shine correction move, ko mu ce pull back, ko mu ce full back. Ina fatan kun gane. So wannan shine market structure, tafiyar da market take yi zuwa sama da kuma tafiyar da take yi zuwa ƙasa. So ta yaya za mu gane cewa market din nan tafiya sama take yi, sannan kuma yaushe ne za mu gane cewa market din nan ta dawo tafiya ƙasa? Ta yaya za mu gane haka? To bari mu ga yadda za mu gane, bari mu haɗe su. Ga market nan tana ta tafiya mana, tana yin uptrend, impulsive move, correction move, impulsive move, correction move, ko in ce pull back, impulsive move, pull back, impulsive move, pull back, impulsive move, pull back. Kaga market din tana ta respecting duk wani high da ake forming sabansa yana fin ɗayan na baya tsayi, sannan duk wani low yana fin na bayansa shi ma high ko. So market tana zuwa ƙarshe in za mu gane cewa wannan market din ta juya zuwa daga uptrend zuwa downtrend shine, kaga nan gashi nan tana ta mana respecting ko, shine kawai sai market ta yi haka. Ka'ida nan me ya kamata yi, mun yi forming na new high ko, ga low ta yi forming, me ya kamata ta yi, ta tafi sama ta ƙara breaking wannan high din, amma sai market din sai ta kasa, sai ta zo kamar nan gurin haka, kawai sai ta kasa sai ta dawo, kuma in ta dawo kawai sai ta breaking wannan low din. So wannan shi muke kira suna ta yi violating din structure din, shi kawai market ta dawo nan gurin ta yi breaking wannan low din, shi ne muke kira suna change of character. Sai kuna rubutawa change of character, change of character. Daga nan fa mun dawo downtrend, market me za ta fara neman kuma pull back, breaking na low, pull back, breaking na low, impulsive move down, pull back, impulsive move down, pull back, impulsive move back, pull back, impulsive move back. Tana cikin yin kasa ko, to ta yaya mu gane cewa market din nan
ta koma uptrend shine to muna zuwa kawai sai market ta yi haka. Yanzu anan me ya kamata ta yi? Ta yi pullback, ta ƙara breaking wannan low ɗin ko, amma sai market ɗin sai ta kasa, sai ta yi haka kawai, sai ta yi haka, ta yi breaking wannan high ɗin. To daga nan za mu ce me, mun dawo uptrend kenan, sai market ɗin sai ta dawo haka, impulsive move haka, pullback, impulsive move, pullback, impulsive move, pullback. Kenan market ɗin ta dawo uptrend. Ina fatan an gane market structure, yanda movement na market structure yake. Daga an yi mana violating wani low ɗinmu ko wani high ɗinmu, daga nan muke samun choke, change of character. Shi kuma breaking na high da market ɗin take mana, ya sunan shi break up structure. Break up structure shine muke kira da BOS. Shi kuma change of character ba, lokacin da market ta yi changing daga uptrend zuwa downtrend shine change of character. Ta yi changing na character gabaki ɗaya. Shi kuma BOS ba, break up structure, an yi breaking wani high ne, za a ƙara expecting market ta ƙara breaking wani high ɗin. So wannan shine market structure. Wannan shine higher high da higher low, da kuma lower high da kuma lower low. Iya shine wannan abin da muka yanzu. So next, ba na son bidiyon ya tsayi. Next za mu shiga market structure part 2, sai mu ƙara bayani in depth akan yaya muke samun trading opportunities, sannan da kuma wasu terms wanda duk ya kamata ku sani. Yanzu na sanar da ku terms guda nawa: higher high da higher low, da kuma lower high da lower low ko, da kuma break up structure, da kuma change of character. Waɗannan su ne na sanar muku. Sannan nan gurin, wannan ba market ta zo nan ta yi pullback ba, me muke expecting? Ta ƙara zuwa ta yi sama, ta yi breaking wannan ɗin, in dai sama, tun da sama ake yi, sai ta kasa ko. To wannan kasa wanda ta yi, shi muke kira da suna failure swing high. Market ɗin ta yi failing, ko kuma mu ce mai shift in market structure, an yi shifting, market ɗin ta yi failing, ta yi breaking wannan high ɗin. Da haka definitely za mu dawo low. A nan gurin muka samu change of character. A nan gurin shine muka samu change of character, ko kuma mu ce choke. Ana kiran shi da suna choke. A nan ma mun samu choke, change of character to the downside, to the upside. Nan fa wannan shi muke kira da suna SMS, shift in market structure. Nan ma fa an samu shift in market structure. So next za mu shiga market structure part 2. According to SMC strategy, smart money concept strategy.